ku fito bera a ciki bayan Allah ku fito bera ku ka taimako ku ka dauki bera a ciki bera taimako ne gida bera malam da Allah ga bera wai ba ni garba nake baki magani sai Allah ni danye mai danyen aiki ni kura da uwar kuraye ne kauro da kura ne kauro da damusa na yi kauro da zaki na yi kauro da giya don umar tana yana ai wannan beran ba bera bane aljanin bera ne wannan ba bera bane kai yanzu Allah tuba yanzu mutuwa ma in ba da ɓoye za ta zo ba ni ai da da a yi mace na gaji sosai dajin nan ban ji da daɗi ba ɗan rinsa